danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka za masu cewa da Allah kana so za ka zama action kalma ya wayar da ai bari mu cap din dan yarba kana ciki roll action oga ya aka ne ya za a yi nan nima ina so dan koma zaman can ban nan fa wallahi ba za ka ja ba ya ba dan yara ba ga mai mana karki da mu ana tare ai ba ai mu ya kamata oga mu ya kamata a fara dauka akan wannan can ban ma oke kana son ka zama kai ma dan majalisa ki warai da gaske ina so in zama dan majalisa amma fa muna haura gidaje haba to mu a ga mana haura gidaje dan muka saba dan bala a wallahi ba muka saba ki ba ta labari agwagwan nan da haura gidaje wallahi shi ma aikin banza ne karamin abu ne kuma ga dai ba ya je kana kallon ana lalata mu je kana ana kallon ana lalata wai ke kai ga kira kallon wai ina so a dan taba harkan nan ne wai kebi kana kallon ana lala wannan ana lala word tsoho tsaya ina tsohon yake zo yau maza kuna kallo ana ku ci gaba ko bai ganshi ba zai iya faɗi yanzu gashi nan ya zo ya tsaya yanzu gashi nan ku kalle shi wannan dattijan fa kaman na san shi fa kai dan bala wannan ai dagus ina ne oke dagus ɗinka ne wallahi na yi ga uku yau ainihin wannan suna na zero kai abinda nake so da ku tsoho ko na ice ne a girmama shi amma yau da bani wallahi kai na buye tun da ya ganni a gurin nan dama kai bai san kana harkar ba to ai ka san ba zama nake a nan ba kai ne ka ni an yi mana wani shot din yawa bilal lazi ko da ko a samu rolling kalala ya ji ta roll action billahi alladhi la ilaha illa huwa ba magana in raba ta kama ƙarya ne wallahi dan bala kai guda wasan nan daidai kuwa billahi alladhi oga ya ban kuɗi na komai ba a ga ruto ya oga wannan abar gaba ya ci abin da ya ce ba zai ban kuɗi na idan mutum ya dalaka ka rika shiru kana jin abin da zai faɗa sannan ka dora zan go ina zuwa zan goge wannan abu Allah ina ko sama da ƙasa za ta haɗe dan bala aba ai ya zama jola ma kai bere wannan fa yaro na ne sai dai in a tsine ma din ai oga billahi me zai faru yau ga wannan fa yana wannan kun san wani abu idan kamera tana kai mun runto yanzu kuma ka ce in ƙara ba wallahi ka mun kuɗi na dan bala wallahi ba inda zamu je anan koyi amma kuɗi na wallahi sai ya bayar billahi a'a oga ba wannan magana billahi ladhi ya ban kuɗi na alquran sai ka ban kuɗi na kai in ba ka ban kuɗi na ba Allah dina to ka san me oga wai ina zuwa wai ka bani kuɗi na kai billahi ladhi la ilaha illa huwa ya ka ban kuɗi na ina da shege nake wannan fa auta ne a majalisar nan ko me oga billahi ladhi ya ban kuɗi ina zuwa kai nake kai fa kai wannan babban yaro ne a majalisar nan ina ji da shi fiye da kowa you understand okay good yawa ta ji shi kuma ka ce wani biya kuɗi ina na biya zuwa ka shege ne ina zuwa wait kana nan karka gudu amma da wannan da mun rinto kuma ka ce na biya kuɗi ka ina zuwa Allah mu ga traffic din nan wallahi ne kake a inuwa sosai silent mu je salam kai ƙarya kake wallahi kai mun rinto kuma ka ce na biya kuɗi na biya ka shege ne oga ya ake ina so ya zama fa ma ɗaya daga cikin ƴan camban nan fa okay ana tare ai ana tare din yarba wallahi shine ku baka boga kune ai ku dora kai billahi alladhi la ilaha illa huwa ka ban kudi na baka shege ne shege nake kai dan iskan shege ne kake gani na billahi wannan fa babban yaro ne a majalisar nan ina son sa fiye da kowa oga ba wannan magana fa wallahi ya bani zai fa ibo ba dan tanimu dan bala ka rabu da wallahi ya ban tire mai oga alladhi la ilaha ya zama dole kai billahi alladhi la ilaha ina zuwa wait action billahi alladhi la ilaha illa huwa ka ban kudi na idan ba ka ban kudi ai dole ma shege ne coach yalla go coach okay silent recording silent action kai billahi alladhi la ilaha illa huwa ka ban kudi idan ba ka ban wallahi in ba ka ban kudi na ba Allah ya kira billahi alladhi la ilaha an gaya muku cewa idan ya ce kai ba ka ban kudi na
kaya na ce samu wuri ki zauna. Babban yaro. Sound up. Sound up. An daga ta fresh muje. Waɗannan gaba ɗaya tun na san matsayin da na aje su. A daga harba bindiga a majalisa kawai sun tarwatse. Ta kake so a shigan musu da yayi oga. Normal karkada mu. Wancan mai farar rigar ko na san yadda za a yi masa. Kafasa za ka cire tomorrow morning. An gama oga. Let's go, dear. Kai. Ga wani ma manta wani ɗauko wancan